Ba za mu zo mu karɓi taliya da wannan mu zo mu yi zaɓe mu zo muna cin ubanmu ba. Wasu sun ji daɗin ɗauke wutan nan, wasu kuma gaskiya ba sa jin daɗin a game da ɗauke wutan nan. Saboda musamman irin teloli da masu irin aiki da janareto hakan nan ga tsadan mai kuma. Mu ma dai ya ɗan taɓa mu saboda mu ma wani sa'ilin dole da wutan muke amfani da wani abu. A gaskiya ba wani matsala kan, amma dai ana ɗan samun wasu kalubale kan sosai ma. Wani zai iya kama injin shi ya daɗe, sai ya yi shekara da shekaru bai zo ba ma ya karɓa, sai bayan ba wuta sai ya dawo ce sai ka biya shi. To kaga duk irin wannan ana samun irin wannan abubuwa. Gaskiya mu kan za mu ce dai ba wani bai taɓa mu ba kan. Da dai kan ba aikin dai kan, amma yanzu ana ɗan samu ba ne. Sunana Rayyan Isa. In kaga mutum a irin nan wajen ba daɗi ba ne ya kawo shi. Gyaran janareto na kawo sakamakon rashin wuta. Saboda gaskiya ƙasa tana hannun 'yan koyo, rashin wutan na ya samu a wani hali. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya kenan. To mafita kan shine kawai mu talakan mun san halin da muke ciki yanzu. Kuma za mu ƙara karɓan taliya da wannan mu sake zaɓe. Mu masu hankali ne kenan, ya kamata mu duba yanzu kuɗi baya zaɓe, mu ya kamata mu cire kuɗi a aljihun mu bayar mu zaɓi wanda ra'ayin mu yake so, kuma mu gaya mai abin da ran mu yake so ya mana. Ba za mu zo mu karɓi taliya da wannan mu zo mu yi zaɓe mu zo muna cin uban mu ba. Dan yanzu mun san halin da muke ciki gaskiya a ƙasar nan. Ba daɗi muke ji ba, rashin wuta masifa ne wallahi. Da zan wuni ina zaune wuta ga ta nan enough, dan sha fanka zan yi kuma, amma yanzu ga nan a rana nake. Tunda safe yana rana ina jira a gyara mu. In ban zauna ba ma gyaran ba zai yi ba, saboda jama'a ne da yawa, kaga janareto sun fi 20 anan, kowa ya kawo kuma kowa mafita yake nema. Mayi ma an ka je gidan mai da jarka sai a ce ba za a baka ba. In ba ka zo da mota ko da mashin ba za a baka ba, ka zo da jarka, saboda za ka zo ka sa janareto kai aiki sai an ma gadara. Da haka muna neman fita, Allah kawo mana mai fita. Kuna magana da Ogadele Generator. Da can aikin lokacin da akwai wuta din steady babu aiki, domin waye gari ya kai wani lokacin da ya kasance babu ma aiki, zaka zauna wajen aiki ma ba wanda zai ce maka sannu. Yanda ka san kana tallen agala, to haka ya kasance ba wanda zai ce maka gashi. To amma da shike aka samu matsalan wutan nan, sai zo zamana akwai aiki din, to amma aikin sai zo zamana ya zo da rashin karancin kuɗi a hannun mutane. Sannan kuma matsalan shine mai din ma da za a sa a ciki, ita ma kullun tana escalating. Kudin ta ƙara karuwa yake a koyaushe, shi ma ya dakile amfani da generator. To kaji wasu matsalolin da mu muka fuskanta kenan. To ina mai suna Joshua Benjamin Bawa. Kaka gyaran generator ba kuɗi kake da shi isassiya ma a hannu ma ballantanka iya ka magance generator ba. Kuɗin mai makaran kansa ma ya zama mana damuwa, domin kaga yau ma mun waye gari mun tashi mun ji labarin cewa an kara mai da naira 10. To kwata-kwata da in ka dan sa kwata za ka yi dan tura, amma yanzu ka sa kwata ma kafin generator ma ta gama tashi kwatan ya kare. To kaga gaskiya mun shiga yanayi wanda gaskiya mun shiga wata yanayi a Najeriya wanda kowanne talaka, kai talakan ma ba shi kadai ba har da mai kuɗi, don muna cikin wahala.